Fashion and design in Africa. Style and linky kenan. Ko wacce da yanda ake dinka ta. Atana. New style. So gaya nan kala-kalan ɗinki sai wanda ka ga yayi new style for woman dress. So wannan sabon dinki na maza kenan. Bariya Raman Tamar subscribing. So don't forget subscribe on this channel.